السلام عليكم. هاي بيا amma kai da kai kafin ka fita daga gidan nan ko kuma manya manya tambaya na kake amma ta yadda muka yi da kai shi ta abin da ka samu zaka bani aljanna ki fata na tafin kafata ba ina ruwa na haka muka yi da kai ai ƙarya ka nuna min kafin ka aure ai da akwai aiki a hannuna ne sosai normal wallahi amari amari da yake faruwa na so tare wannan dina ne fa ce wai ni wai wai wannan yarin ya wai wai kawai ba ta nuna min kauna kamar yanda na hawa ba amari ba imani ba imani ina ruwanka munafiki ina ruwanka abokin ango ne fa shi ya mal shi ya sallami ya kawai ina ruwa na to kai ka ce maka ba ina ruwanka sai maka ba ne wani ne ko da ta mallake ni kai ka aure min ita ina son ta a haka ta mallake ni amma haka nake son ta